Hasashen 'yan matan arewa da kewayenta. Bincike ya nuna cewa idan kana son mace mai ilimin boko, wayewa, wankan suwaga, to ka je Kaduna garin gwamna. Idan kana son mace bagidajiya, ga rawan kai, ga rashin iya magana, ga ɗaurawa kai soyayya bala'i, ga kyau amma ba a san mahimmancinsa ba, tai Zamfara. Idan kana neman mace mayyar kuɗi, mayyar mota koya take, mayin bilicin, mayin maza, to maza je ka Kano. Idan kana son mace mai shan taba, zagi, jin kai, ashariya, asirin mallake miji, shan kodin da kwayoyi, maza garzaya Katsina. Idan kana son mace karfaffa, gajeriya, ga biyayya da kashewa maza kuɗi, to je ka Naija. Idan kana son mace mai rashin iya girki, ga tsafta da iya kwalliya amma sai girman kai, to maza je ka Gombe. Idan kana son mace mai iya bayar da kamalalliyar soyayya, ga kyau ga iya bada tubarrakin soyayya, malam je Kalana Beauty Adamawa. Idan kana son mace kosassa, ga ilimi da iya taku, ga neman ilimi boko da islamiya, to taho Zaria birnin Shehu. Idan kana son mace mai iya wanka, yar gayu, ga saka kananan kaya, iya yi da turanci, ga ilimi, maza taho J-Town Jos na yamma da Bauchi. Idan kana son mace mai haƙuri, ladabi, biyayya amma sai wauta, je ka Yobe. Idan kana son mace mayyan kuɗi, auren ƙarya, kyau, iya girki, maza je ka Maiduguri. Idan kana neman mace mara wanka, raina aure, ƙauyanci, rashin wayewa, je ka Jigawa. Idan kana son mace masifaffiya, kafiya, son kuɗi ba kyau, sai yangan tsiya tafi Sokoto. Idan kana son mace mai soyayya tsakani da Allah, ga tausayi da jin